Barka da zuwa farin wata 24 don alamar subscribe da kuma alamar ƙararrawa domin samun zafafan labaran Kannywood da kuma labaran duniya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. In uwa barkanmu da waraka, barkanmu da bibiyar wannan channel mai suna farin wata. A yau gasar tamu a tsakanin jaruman Kannywood guda biyu, wato Momi Kumbi wacce ta kware a wajen mamin da kuma iya hawa waƙoƙin Hausa, musamman waƙoƙin Hamisu Breaker. Za iya cewa Hamisu Breaker shine mutum na farko da ya fito da wannan jaruma Momi Kumbi. Za mu tara wajen iya bana bangaren ɗora bidiyo da kuma wanka, sannan kuma kyakkyawa ce. Jaruma ta biyu ita ce Fati Washa, wacce ita ma tana cikin tsohon kyawawan 'yan matan Kannywood, sannan kuma ta bada gudunmawarta ita ma a masana'antar ta Kannywood. Sai dai ta tafi kwarewa a wajen bangaren iya acting ne, musamman a fitowa wajen bangaren soyayya. Shin a cikin jaruman nan guda biyu, Fati Washa ko kuma Momi Kumbi, wacce jaruma ce ta fi burge ku? Sannan wacce jaruma ce ba za ku manta da fim ɗinta ba? Koda yaushe dai wannan channel za ta kawo muku zafafan labarai daga masana'antar ta Kannywood, sannan kuma kar ku manta a labaran da muke kawo za ku iya tafka muhawara domin zaɓar gwaninku ko kuma faɗa mana ra'ayoyinku game da waɗannan jarumai na Kannywood. Sannan za ku iya mana tambaya akan tarihin kowane jarumi kuke son ji, ko mawaƙi ko kuma wani fitaccen mutum a duniya. Wannan tashar ba za ta yi ƙasa a gwiwa ba, za ta kawo muku cikakken tarihinsa da kuma aikinsa da kuma irin fim ɗin da yi ko kuma fim ɗin da ya fara yi. Kar ku manta da danna mana alamar subscribe da kuma alamar ƙararrawa